idan muka dubi ƙasar afghanistan sai da ta zauna cir shekara hudu, an shiga shekara ta biyar a cikin cikakken aminci da zaman lafiya, ba don komai ba saboda an samu wasu matasa waɗanda suka kafa tsari na shari'ar musulunci, suke kuma gudanar da siyasatu shar'iyya wadda take kawo islahin ra'i war ra'iyya. Waɗannan matasa su ne 'yan Taliban. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, matasa ne waɗanda suka yadda da Allah kuma ya ainihin ɗaure zuciyarsu a bisa wannan ainihin imani, suka haƙura da talauci da duk wata wahala da aka yi musu barazana idan sun kafa gwamnatin musulunci. Da suka kafa gwamnatin ta musulunci, Allah ya amintar da su, Allah ya wadata su, Allah ya kwantar musu da hankali. A ƙasar Afghanistan jama'a sai da aka shekara 26 zuwa da 7 ba abin da ake sai yakin basasa. Ƙasar Rasha ta shigo ƙasar, ta yi fata-fata da ƙasar, 'yan ƙasar sun rikide isu suna yaƙi. Sarkin gargajiya na ƙasar ya kama hanya ya gudu, duk wani ɗan boko da wanda ya kai ya komo ya gudu ya bar ƙasar. Amma lokacin da Allah ya danka wannan ƙasa a hannun bayan Allah 'yan Taliban, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasa lafiya. Daga lokacin da ƙasar Amerika ta kazafi ga 'yan Taliban akan September 11 da su da 'yan Al-Qaida cewa su ne suka ɗauki nauyin infijarat, wato fashewar bama-bamai da kuma waɗannan dogayen gida da tayar da waɗannan jiragen sama da sauransu. Sakamakon wannan kazafi da Amerika ta yi musu, Amerika ta yaudari duniya, sai aka waye gari aka halatta yakin gwamnatin Taliban. Sauran musulmin duniya suna ji suna gani, suka ci amanar musulunci da musulmi, suka ci amanar matan aure da 'ya'ya, suka ci amanar tsofaffi, suka ci amanar alkur'ani, suka bar kafirai suka je suka yi fitsari akan alkur'ani, kafirai suka je suka ainihin zuba musa na karnuka da aladai a cikin ainihin wato masallatai a ƙasar Taliban, suka kashe maza suka kashe mata, suka yanka limamai, suka jika masallatai da ainihin jinanan bayan Allah musulmi masu kalmar la ilaha illallah. Wannan ya faru ainihin a ƙasar Afghanistan. Me biyo baya? An yi wannan ne kadai don a gusar da shari'a, a gusar da siyasatu shar'iyya, a kawo demokuraɗiyya. Kawo wannan demokuraɗiyya sai zama karisa, sai zama bala'in da ya haifar da kisan kan da ko a yakin Hiroshima ba a sami irin waɗannan asarar rayuka ba. Domin wani farmaki da ita Amerika ta sa mishi Operation Anaconda, wannan kadai ya ainihin kashe adadin mutanen da ko a yakin Hiroshima wanda aka jefa musu makami mai guba ba ainihin hallaka al'umma irin wannan ba. Domin mafi yawancin mutanen Afghanistan a cikin dutse suke rayuwa, mazansu da matansu. Na'ura ce aka je aka yi ta wadda take da sura ta macijiyar anaconda din, aka tunkuɗa ta shiga cikin waɗannan duwatsu, tun daga sama har cikin duk wani kogo, duk wani abu da ta samu mai rai sai ta yi raga-raga da shi, ta mai da shi ainihin kamar fate-fate. Wannan ba don komi ba daga cikin fa'idar demokuraɗiyya ɗin da suke da'awa kenan. Don haka abin da muke fahimta a nan, fa'idar demokuraɗiyya na haifar da zaman lafiya da ake cewa ƙarya ne. Akasin haka kenan, demokuraɗiyya daga cikin sharrorinta da haɗarorinta da musiba da take afkarwa al'umma shine rashin zaman lafiya, ƙiyayya, kisan kai, asarar rayuka, zinace-zinace, shaye-shaye da kuma haifar da bautar wani wanda ba Allah ba a bayan ƙasa. Duk ƙasar Afghanistan babu coci, duk ƙasar Afghanistan babu Kirista, duk ƙasar Afghanistan babu wani wanda yake da wata aƙida saɓanin aƙidar la ilaha illallah. Daga sadda demokuraɗiyya ta shiga ƙasar zuwa yanzu, an samu da yawa daga cikin musulmi waɗanda suka yi ridda a halin an kwaɗaitar da su game da wata ni'ima da za a yi musu, ko kuma an tsoratar da su wata azaba, ko kuma waɗanda ainihin wato aka tursasa, ko kuma waɗanda an kashe iyayensu ne, aka kwashe 'ya'ya da samari da mata aka tursasa su a cikin addinin Christianity. Don haka a yau akwai cocina da dama a cikin ainihin Afghanistan, akwai gidajen karuwai masu ɗimbin yawa a ƙasar Afghanistan.
akwai wuraren shaye-shaye masu ɗimbin yawa a ƙasar afghanistan. Duk wata ɓarna da kasan ta kai ta komo ta shahara ana yin ta ainihin a ko'ina a duniya, to a yau ana yin ta ainihin a ƙasar afghanistan sakamakon dividend of democracy, sakamakon fa'idar demokuraɗiyya da suke cewa. Wannan fa'ida ashe ba fa'ida ba ce, sharri ce.